Jama'a musulmi assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga sako zuwa ga dukkan mutanen arewacin Najeriya. A yau halin da muke ciki an kwace kamfanin Obajana na Dangote. Me yake nunawa? Yakin Biafra sabo ne yake so ya dawo. Duk abin da dan arewa yake da hannu a ciki a kakkabe shi. Shi yasa muka ce duk inda dan cirani ke dawo gida. Inda a ce Dangote ya gina kamfaninsa a Kano, Kaduna, Zaria. Duk duniya ba ubin da ya ce kwace mai saboda dan arewa ne kuma arewan yake karkashin Hausa Fulani. Amma yanzu kabilanci na bala'i aka nuna saboda siyasa ta riga ta zo. An kuma gane cewa Tinubu ya riga ci primary election. Sannan lokacin da Murtala Muhammad za a ji yakin Biafra me yayi? Cewa gentlemen, we are going for a war. If you obey the rules and regulation carefully, you back. If not, you will die. Ga fassara. Ya ƴan uwana ƴan Najeriya sojoji, ga wani yaƙi ya tunkaro mu mai wuya sha'ani. Wanda ya bi umarninmu akan sanin sirrin wannan yaƙi da muka yi zai dawo gida lafiya. Wanda kuma yake bin umarninmu zai mutu a can. Shine fa ake ciki yanzu. Tinubu ya tabbatar da cewa yana zama shugaban ƙasa kwana 9 zai yi ya maida fada shugaban ƙasa daga Abuja zuwa Dodon Barracks. Jama'a mu ƙara tanadi, mu ƙara shiri. An gama ana neman karya Dangote yanzu. Kamfanin simintin nan yana bashi kashi 50 ko 60 na riba na kuɗin da yake samu an kwace yau. Obajana arewa ce amma kabilanci na auren saboda yan kogi da Yarba ne a wajen. Wadda ma ta announcement din a kwace kamfanin ma Berabiya ce. Mu fa san halin da muke ciki, shi yasa nace duk dan cira ne dawo gida. Mu ƙara nutsuwa. Duk abin da zamu zo mu gina a Kano, Kaduna, Zaria, iyakacin mu yi amfani junan mu. Amma muna wasa, akwai abin fa da zan ga muku akan faɗan Kaduna da ya faru. Na zo na kalika za a yi faɗan Kaduna na addini na Kirista da Musulmi, Bature ne ya faɗa. Amma a Kano da na gaya da tawan arewa suka wulakanta magana suka ce an fi karfin faɗan. Sai da kuma ya tabbata. Shi yasa bana kaunar ne wata kungiya har abada saboda bamu da haɗin kai. Allah ka kare masu arzikinmu, ka kare dukiyarmu, ka kare lafiyarmu, ka sa abu ta kan ma'aikata alheri. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu sarkin yakin Annabi Muhammadu. Allah ka sa Bahaushe san ciwon kansa ya kuma dawo ya taimaki arewa da musulunci. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.